hadari sa gaban ka inda kake so ba mai tare ma hanya yana zuwa yayi kusa kudi mai fasahatu nurin zamani shati kudi mijin mai daki duna mai kama da mutane mai tada ta aljanu sarkin kidan da ba a muzanta shi ko garin da ba a da Hausa dillalin duniya kana sasana ya hibzillahi ya zaki mai ismul azamu ya dodo mai rauhanai ya tsakar dare hana tafiya uban umbazi zaki mai sa mata himu gama zaki kowa gan ka waka ya gani wakin da waka ba sa gaban ka faɗi zaki idan waka ba a muzanta ka dillalin duniya kana sasana ya sarkin kidan har abada sarkin kidan duk duniya sarkin kidan duk duniya sarkin kidan duk duniyan nan ni na yi jama'u an ce ba a jama'u dalilin yin jama'u idan kai yamma har ya mai gaban yamma ko ka duji mawaki kamar Alhaji Muhammad Shata ko kai arewa har are gaban arewa ko ka duji mawaki kamar Alhaji Muhammad Shata ko kai kudu har kudai gaban kudu ko ka duji wani mawaki kamar Alhaji Muhammad Shata ko kai gabas har gaban gabas din ma shi da kenan tamma bi hamdihi na mawaka ba ai ba za a yi ba za a sake wani mawaki kamar ta daga nan har wancan abada zaki sarkin kidan duk duniya ba maki ban ba mai tamura na bilkin sambo zaki kudu bil sati zaki yarda Allah ne kai karanta ni mu dari zo kai aikin ka wanda Allah bara maka iko Allah ya bara maka ta ikon waka mai gyaran na makogaro uban umbaje dan makoshin ka ba irin namu bane na mutane wane mu makoshin mu da aka yi da nama da fata da kashi da dakashi da bargo da lakka da jijiya a ciki kai ko danyen zinari ubangiji ya halci makogaron Alhaji Muhammad Shata da yi makoshin da danyen zinari kana ubangiji ya mura kashedi yace kashedin ki mura kake kama wannan makoshi na Alhaji Shata na shi dai ina kauna tai da ya ga ma jama'a kalmomin za su ji daɗi sai san Alhaji Muhammad Shata ya bude baki ya be ko wallahi ba ka tabewa har abada ba mamaki uban umbaje mai tambura ne bilkin sambo zaki mai gyaran makogaro uban umbaje zaki kurbul fa nuna zamani shati kudi mijin mai daki duna mai kama da mutane mai tada ta aljanu zaki ba yawo kamar dalil gaibi dodo na albafa ta zo ka aikin wanda Allah ya bana maka ikon waka Allah ya bana maka ta ikon waka zaki kamakin tsarin mawaka ya hadillahi ina yi har yanzu da ni ne ba ku samu canji na ba balle in zauna wai har in ce zan huta in dai samu in sarara mana hutu shata ka rika dai Allah har yau ni ke ku taya mini ku ‘ya'yana ta. Gurnanin dami sa karen gida ke gudu, karen kona ne kowace karya ta haifai a ɗan kusurwa. Allah idan na fara bakan damiya jini ke kaman malami gwanin tamsiri amma fagwani a ja baki ya fasa ba tare da yin tsoro ba don ba a gwaninta da tsoro malam mai tsoro ba shi gwaninta kowane ne kuma ko danwa Allah ko matsoraci ba shi zama gwani kowane ne matsoraci ba shi zama gwani kowane ne ka zama kamar ni hilin waka sararin waka ban san tsoro ba in na fito shata ne kun san shi ya san ku kuma kaka Allah da ku taya mani ku yara ya haka yau kuma
Ku riƙa mu gani ‘ya'yana yadda Allah ta fita kowa na habu ɗan Ibrahim. Kyalkeci mai wawa kora ɗan yaro, zaki mai tarin ƙarfi ɗan iro. Gwamnan giwa mai ban tsoro na habu ɗan Ibrahim. Kyalkeci mai wawa kora ɗan yaro, Allah ya hayyau ni ke yi, ku taya mini ku ‘ya'yana, ya dai?